alim salim alim salim alim to zan fara da gabatar suna na abba arewa ko da yake ma dai daga inda na tsaya gida na turawa duk na rana su je inuwa na nake ba batun guduwa suna neman afuwa don Allah nake tsaunin tsakuwa yan mata suna kewa yara na can sauti na kamar aliwa a wata can liban taruwa a kafar rayu na akwai rawa kai zaka ja da ni to ma ismaka ko ba ta ƙarya ina da ka na kan sanya sauti ya zama da gini ne wasu babu ni babu ki yanzu sun fahimci laushin da na kasa kansu ya zarce injin da ina kan su da yara na daga hawa ila da bi a koya maka suka ce arewa ya ɗaukaka ba wanda ba ya ji na sai dai idan bai da lafiya da kunne kowa ya san haka masoya na zaka ja a cika mai kala kamar yaruka abin nan ba wa wai kifa siriri da ni kamar aiki ba zafi na ya fi mota tifa baby alpha ba ƙarya kin yi dacen siffa da kaban miliyan 500 kai mini goni ko na rantse ware kaban naira 30 da ka bani duk a daidaita safin da ke kano kai mini goni ko to wallahi fare kaban taya guda daya ba gishiri ba magi babu ɗanɗano shayi babu suga ai sai su tunkiya idan ba ni taro kuma sunan wani abu salin alim salin alim salin alim salin alim kike a baki sabuwar mota kwari a faɗa miki gaskiya da a baki katon gida kuma kwari a koya miki kwalliya waya kike bukata kuma koya miki burofin taliya ki tunani kawai yan wata ya baki daga yau har safiya bana ji a raina akwai wani abu daban da ya gaskiya to ki fage ta ko za a miki duka ko kuma a miki dariya salin alim ba damuwa bisa shawara ki yi duniya ka je wuri yanzu ina ta hurba ka je wuri tafiya a zo da tarama daga aure ɗan ɗan waje a haɗa ma da kamfanin siminti bar a baka sabuwar tarba a lazimi na maganin janaba kamfani ya zarce gidana wallahi ba tsokana ba wahala da rabbana a tuka mota ko ba mulki a ko'ina abin al'ajabi wanda bai yi gora na ya gani kamar miliyan 500 kai mini goni na rantse ba da kamar naira 30 bani da adadin sautin da ke kano kai mini gori to wallahi ba da kaban taya guda daya ba gishiri ba magi babu ɗanɗano shayi babu suga ai sai su tunkiya